mawaƙi ɗan fim da kai nake, wallahi da kai nake. Kuma yanzu wannan na shigo ne part 1 kenan, kafin tafi part 2. Na rantse da Allah da Annabi, kar Allah ya kiyaye. Kuma duk abin da kake ji da shi, duk abin da kake takama da shi, bismillah shege ka fasa dan halak sai yanka. Ba na so a raga mu. Yawwa, duk wanda bai ragan ba na rantse da Allah ba zan raga masa ba. Mawaƙi ɗan fim da kai nake, za ta kai, za ta je, kuma za ta je ta dawo, kuma sai na kira sunanka. Duk wani habaici da kake yi da wani nuna cewa a baya mu muka sa ka shiga karanta ta fim, wanda wannan karantar wai sai daga baya ka zo kake da na sanin wai da ma baka fara ba. Kuma sai ka zo kake cewa wai da ka yi da na sanin mu. Kuma ai alhamdulillah sai maka rana. Mu din da muka ja ka din, muka yi maka sila haka din, wallahi sai maka rana, tunda ita ta jawo maka ɗaukaka da ta sa yanzu kake taka bazarka. Kawo idan da tunani, idan da mutunci, idan da sanin ya kamata, mu ba a shinyarwa ba ne idan da mutunci. Saboda haka duk wasu maganganu da kake yi, wallahi duk yana dawowa kunnenmu. Ba tsoronka muke ji ba, ba shakka muke yi ba. Yawwa, kuma kai baka isa mu bi ka ba. Idan da tunani da tarbiyya da sanin ya kamata, wallahi mu ya kamata ka bi. Kilishi ya fito ya yi nashi, ni ma yanzu gashi nan na fito zan dora. Kuma wannan part 1 ne, sai na yi shi har part 100 da zaka ci kana kyamun mu. Me ban bi maka ba, dan dai gori ba shi da kyau, ba shi da amfani ga mutum abu kuma ka dawo ka goranta masa. Amma kai ba ɗa bane. Ni kilina na ci kashinka, na ci fitsarinka, na yi ɗawainiya da kai ka sani. Kuma in ƙarya ne ka fito ka zo ka ce za ka musunta, ka zo ka fito. Kwanaki ma na yi fira a Freedom saboda kai. Me yasa baka fito ka mayar ba? Ka fito ka ƙaryata ka ce ba haka bane. To billahi da zai shege ka fasa dan halaksiyanka. Ina jin maganganu da suke yawo a cikin Kannywood. Ka kiyayi ran da za mu yi gaba da gaba da kai. Ka kiyayi ran da za mu yi gaba da gaba da kai. Ranar ba za ta yi kyau ba. Butulu kaza ciki goge baki. Kai yanzu saboda dama ta zo, ba dabara ka bane yasa Allah ya yi maka. Mu kuma ba rashin dabaran mu bane yasa Allah bai mana ba, kuma ya mana. Ba mu rena abin da Ubangiji ya mana ba, tunda muna cikin rufin asirin mu, alhamdulillah. Ba ma yawon maula mu je mu ce ai mana, ko ba haka bane. Kuma muna da abin yi, ba wai muna zaune bane karabiti ko ci ma zaune. Muna da abin yi, Allah ya rufa mana asiri. Wani halin ga Allah ma baiwa ne, wani halin kuma ga Allah kuma rahamarsa ce. Yawwa, duk abin da Allah kuma ya yi daidai ne, tunda me arziki ka tashi da safe ka yi miƙa, ka ji ka da lafiyarka, ka yi haka kaga ai arziki ne shi ma. Yanzu wani yana nan da dukiyar ma ya tara amma ba shi da lafiya. Wani kuma yana nan da dukiyar ma ba wai rashin lafiya bane da shi, amma akwai abin da yake damunsa, Allah ya hana shi sukuni, kuma ga dukiya ya fi karfin komai. To ka rabu da lamarin Allah, ka kiyaye Allah, ka iya bakinka. Allah shine mai yi, shi yake azurta bawansa. Kuma duk wanda kaga Allah ya ba, ya hana wannan ba wai dan baya son wannan bane ya dauka kai ya baka. Haka zalika wanda aka hana shi din ba wai dan ba a son sa bane kai ma aka yi maka arzikin. Kuma kai ma da Allah ya baka arzikin ba wai ya fi son ka bane da kowa. Ai a dauki Allah ya baka arziki ma ai jarabawa ce. To ka kiyaye kanka. Wallahi mawaki dan fim, ka kiyaye kanka. Da kake zagin yan Daudu kake cewa menene, mu ba su bane, mu ba yan Daudu bane. Yawwa, karata ce ta zo a fim. Allah kuma yi hanyar neman cin abincin mu ne, kuma mu ba wai muna yi bane ko don wata manufa. Yawwa, ko don lalata tarbiyyar 'ya'yan mutane, ko don nuna fajirci da sauransu. Tunda haka wasu suke kallon abin, yadda ka san kaman ana nuna wani abu ne na tsiraici, haka wasu suke kallon abin. In kana wannan irin road din namu, to mu ba don haka bane, mu muna road din mu ne don neman abinci, don neman halak.
mutane ku ji tsoron Allah, kuma ku kiyaye Allah. Mutum ya kiyaye kansa. In ka san farkonka baka san tsakiyarka ba, kuma baka san ya za ta kasance da kai a ƙarshen ka ba. Harshe wanda kake gani masifa ne, sai ya kai ka ya baro ka, ya kai ka wuta. Saboda shi Allah da ka gani, duk wanda ya halitta a duniya ba wai haka Allah ya yi ka ya halicce ka ya kawo ka duniya ba ne. Yawwa, kuma ita magana ta baki ba wai ita bace tsoron Allah, zuciyar ita ce. Saboda haka ka kiyaye kanka. Yawwa, ni kilina wallahi idan da mutunci, wallahi tallahi ni ba kashin yawa bane, ni babanka ne, wallahi ni ba abokinka bane, ni ba amininka bane, ni ubanka ne wallahi inda mutunci. To wannan na fito na fara warning ne, ina warning ne akan irin maganganun da suke zuwa suke dawowa. Dan ana maganar wai yanzu za ta kai ta kawo, lokaci yayi da za a fito wai ni za a hana, za a ce wai ni za a yi wa tukun za a haɗa wa makirci, za a haɗa wa tugu, wai ni a ce za a raba da hanyar cin abinci na, za a raba da kani wutu. ƙarya ne, baka yi sabo wallahi. Duk tsafinka, duk yawon bin malamanka, duk asirinka, duk mugun nufinka, wallahi sai ka kyale ni. Na rabu da iyayena lafiya, wallahi iyayena sun mutu suna man addu'a. Saboda haka ƙaryar mutum dan uwarsa kowaye ba na son mutum ya raga mu. Yawwa, ni wallahi sai dai ta Allah ba ta mutum ba. wallahi na ga ta kowa, billahi da zitawa ta wuyar gani na rantsi da girman Allah. Kuma shege ka fasa dan halak sai yanka, fatuwan nayi ku je yana a fatitu.